su girma jani. Ke ce ta farko a bar suna zo min rigata, idan har ba da ke tabbatar ba zan iya rayuwa ba. Ke ce ta farko a bar suna zo min rigata, idan har ba da ke tabbatar ba zan iya rayuwa ba. Ce kike daɗe min walƙiya, idan har kika kibta a zuci ina jin hajijiya. Na gane su na gaskiya nake miki zo zinariya, furta min kalmar da za ta saka ni a dariya. Sai mu yi farin ciki tun da kin zama maɗin rayuwata. Cikin abokai ya tabbata ni kam na yi rata, na samu diya ta kirki domin a cikin ranta ba mugunta. Soyayya muka fara fatan wata ranta zamo matata, ma akan waɗansu ke so su yi min misalan karanta. Ba za su iya batun da Allah sarki shiga lamburana. Ce kika fara minna kauna wacce ta zarce ma'auni, domin fa a lokacin ke kaɗai kika canja min kamanni. Ina so in yi kuka a zuciya amma kin tsayar ni, na san daɗaɗa miki amma mata na da rauni. Mai zai faru sai dai ya fara ƙaunar ki tana a zuci. Da ba sa so sai ya ganin ni inuwa, ni da taɓarya so ka sirfin dawa ko kuma baiwa. Shi so shi yake sa waɗansu su kama kiran kabawa. Yarjinigi daban da ta mota tabbas ba musawa. Ke ce ta farko a bar so ni kam na yi rata.